Idan muna so mu canza ƙasar nan sai mun canza yadda muke tunani. In ana cewa menene matsalar Najeriya, wannan ya ce a'a shugabanni ne, wannan ya ce a'a turawan mulkin mallaka ne, wannan a'a ya ce a'a tattalin arziki ne, wannan ya ce a'a tarihi ne, wannan ya ce a'a yadda aka tsaga ƙasa aka yanka shi, duk ba shi bane. Yadda muke tunani ne. Dukkanin mu sai mun canza yadda muke tunani idan har muna so ƙasar mu ta zama wani abu. Bari in baka misali. Yau ka je China ka ɗauko dukkan arzikin da suke da shi, da dukkan asibitocin da suke da su, da dukkan titunansu, da dukkan makarantunsu da jami'o'insu, da masana'antunsu da ma'aikatansu, duka ka ɗebo su ka zo ka zuba su a cikin nan Najeriya. Ka ɗauko kuɗaɗen nasu dukkan rabe wa 'yan Najeriya. Bayan shekara 10 me zai faru? Bayan shekara 10 me zai faru? Ya kai a tunaninka? Kana gani za a tafi da su yadda ya kamata?